الذين امنوا نعمه الله عليكم اذ جاءتهم جنود فارسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا اذ جاءكم من فوقكم ومن اسفل منكم واذ زادت الابصار سيئه وبلغت القلوب الحناجر سيئه وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا a lokacin da aka zo za a yi yakin kanda a lokacin aka ce akwai fafakeken ramin da annabi ya sa a gina da wato ainihin shawarar Salman al-Farisi aka gina ana cikin haɗin wannan ramin domin a yi maganin manya sai sahabbai a lokacin cikin sanyi da yunwa ba ma abincin da za a ci ga sanyi na kada su suna haƙa ramin aka ce suna zuwa daidai kan wani dutse dutsen nan suka buga ya ƙi fashewa sai suka mara suka ji wajen manzon Allah suka ce ga dutse ne zai hana aikin Allah ga dutse ne zai hana aikin Allah aka ce manzon Allah ne ya kalli sahabbansa cikin yanayi na sanyi da yunwa sai jero wani baiti yake cewa Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajirin ya Allah babu wani rayuwa sai rayuwar lahira ya Allah ka gafarta ma waɗannan sahabban nawa mutanen Makka da mutanen Madina suna jin annabi ya rera wannan baitin sai suka ce Allah sai suke cewa nahnu alladhina bay'u Muhammadan 'ala al-jihadi ma baqina abada mu dinnan mu ne muka annabi muka ma annabi baya akan jihadi ma baqina abada muddan muna rayi har abada za mu ci gaba da ba ma annabi kariya akan jihadi aka ce annabi yana fitowa ya ce ina dukan da zai hana aikin Allah aka ce gashi aka ce annabi ya tattara hannun rigarsa ya ce mun diga da ce mu aka dubo masa diga da ce mu annabi aka ce da ya daga diga sama ya dura akan dutsen ya sauke mata rauni sai dutsen ta tsatsatsa ta farfashe ya cika so ɗaya bisa uku na dutsen da ta yi wani wuta sai annabi ya ce mun ci sham da yaƙi har ma hannun hango benayen sham saboda haka za mu ci su da yaƙi annabi ya sake ɗagawa dutsen ya sake sauke wa dutsen